ya wajaba musulmi baki ɗaya su tsaya su san wasu malamai za su saurara, sannan wa zai gaya muku addinin Allah ku karɓa daga hannunsa, sannan wanda zai gaya muku ku duba ƙabagen idansa ku duba ku gani ya cancanta ya gaya muku cewa Allah ya aiko shi, sai ku duba ku gani. Sannan duk abin da mutum zai zo ya kawo muku na addini ku auna da abin da kuke karanta cikin littafi da kuma wa sunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani kawai ba zai zo wawantar da hankalinku ba, ya zo ce wannan addini ne ku rike shi. Yanzu mutanen nan da watan nan ya kama, Allah kaɗai ya san surfafa a shari'ar da za su yi mana na Aisha. Yanzu wani fa saboda ɗabagen lalacewa har lokaci ya samu ya zo ya program musamman akan Nana Aisha, yana so ya tabbatar ma duniya mutumiyar banza ne. Ya zo ya program sama da awa ɗaya yana jawabi, yana gaya ma jama'a cewa Nana Aisha mutumiyar banza ne. Aka ce me dalili? Program in fa da gaba ɗayanta yana yi bayanin da yake karewa da shi shine shi dalilin shi da yake da cewa ita mutumiyar banza ne, wai ta fita ba da izinin manzon Allah ba, ta fita daga gida. Sai muka ce to a wannan matsalar mai sauki ne. Ita na Fatima ai ya zo cikin ruwayan littafansu cewa lokacin da suka samu matsala da Sayyidina Aliyu ai fita ta yi ba tare da izinin Aliyun ba, sai dai zuwa ya gawa bai ganta ba. Shi kuma wannan mai hukuncin ta, in wancan hukuncin za a dauko sai ya yi ilzamin sa. Idan Nana Aisha za ta zama mutumiyar banza ta nan wajen, to dole ku dora kaulasa din akan Nana Fatima, kuma mu ba za mu yarda da haka ba. Mu duka mun yarda sahabban annabi kabdin su udul ne, adilai ne. Wani kawai ba zai taso tsaka ba, rana tsaka a cikin wannan zamanin da yake da dattin munafinci da bid'a, ya tashi ya ce muku zai nuna muku wai ga inda gaskiya yake, wai zai nuna muku cewa sahabbai ba mutanen kirki ba. Kawai ka taso ka idan bana bakwai, ka taso ko Qur'ani baka iya karantawa daidai ba. Yanzu kwanan nan ai akwai bayanin da zamu yi zuwa gobe mun tashi karatun littafin usulus salasa. Ko kun ji kwanan nan wannan mutumin na Kano mai da'awar Shi'a amma a fakaice ya fito, dama mun gaya muku idan mutum ya dauko hanyar fata kuka yadda ya bude hanya ɗaya na zagin sahabi ɗaya, to kafsi ya zage su. Jama'a ko kun fahimci haka? Kafsi ya zage su. Kuma in mutum ya bude hanyar sukan hadisin annabi guda ɗaya ku ce kun yadda, to duk hadisan annabi sai ya rushe su. Dan kwanaki ya fito ya magana yake cewa shi ya fahimci cewa duk hadisan da aka tara cikin sahih bukhari ake ibada da su, ake addini da su, ƙarya ne. Duka maganganun da annabi ba su wuce 500 ba, amma shi ya yi kasar ya wuce 500, annabi da darajar ya magana ya wuce 500. Wannan ai rainin hankali ne. Yanzu ga bala'i ya kai shi, yanzu ya koma ya ce azaban kabari ma ƙarya ne, babu ita. Kwanan ne yi wannan maganan, kuma za mu bayan bashi da martani insha Allah ta'ala. Ko aya fa bai iya jadili ba. Wai ya ɗauko ayan da ke cikin suratul Zumar, suratul Ghafir, da Allah ya ce wa yawmal qiyamati adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, sai yana cewa wa yawmal qiyamati udkhulu. Mutumin da ko aya bai iya karanta daidai ba, amma shi zai faɗa ma jama'a cewa hadisi kaza bai inganta ba, hadisi kaza ana bijirar da su ga wuta safe da yammaci, ranar kiyama kuma udkhulu ala fir'auna ashaddal azab, za a ce ku shigar da su mafi tsananin azaba. Koma ya fara karanta Qur'ani daidai ma tukunna, ya ma iya haddace hadisan. In ka tsare shi yanzu ka dora mai wuka a wuya, ya kama ya hadisin da duk suka magana akan umum na azaban kabari, ba zai iya ba wallahi. Ba wai ya kawo sahih Bukharin gaba ɗayan ta aka ba, wanda yanzu a kowa inda na san su sun kai 5 wanda sun haddace sahih Bukhari dan aka. In za su karanta maka sai dai ka ji suna haddasana an wani kuma ba sa kallo. Amma kai ba za ka iya kawo hadisi jere guda 10 kana ba da bayani ba, sai ka buɗe ka kawai kuma kai ne ba za ka yi naƙadi akan sahih Bukhari. Kasancewa an zo duniya ta zo ƙarshe, dama annabi ya faɗa ce lokaci zai zo da mutane wanda ba su da karatu za su riki raunan malinta, sannan su tara jahilai a gabansu, suna musu umarni suna bi, suna hana suna bari. Annabi ya ce lokaci zai zo, kuma wannan lokacin ya tabbata. A ce mutum kaman wannan ayan Qur'ani ba za ka iya karanta daidai ba, ba wai ana maganan wai tuntube ko mantuwa bane. Ko a larabci ka iya larabci, ka san adkhilu, ka san udkhulu. Ai udkhulu fi'li amri ne, mana udkhulu ku shiga. Wannan adkhilu ala fir'auna ne ashaddal azab, za a shigar da ala fir'auna. Wancan udkhulu
amma mutumin da yake da'awan malinta bai iya bambanta tsakanin wancan harafi wancan lafazin da wannan lafazin ba, kuma ya za ya ce shi zai nuna mutane hanyar annan Muhammadu. Kai ka sa akwai matsala kasar nan ba da rikicewa ba abubuwa mala ya kamata wasu malaman a dakatar da su da magana akan addini wallahi.